Kai wallahi yalo Allah dai kai sheka lahiya dan ni har naga ka koma dongi. Yan kuma shi lakafa ni ku aje. Subhanallahi bakin mugu wannan wace irin magana? Haba wannan ya rashin imani ne yalo ka kike kana so ma wallahi sabo a fitkel ka tashi mata gida. Wallahi da alamu dan ga ya bugu. Kuma wallahi sai Allah ya san ma yalo. Wallahi abu guda ɗaya na zaki hada ma yalo ya tashi. Shako na ma zan isa wacin da naga mutane ba su sani ba. Bakin mugu do Allah wada mana. Ciyocin da dai kun matsa ba za a hada muku. Amma wani hada muku kun san ni bani aikin banza wallahi sai kun shiga hannuna. Dole sai ɗaya daga cikin ku ya bani kawashi na shirga mata yace ta kare. To bai dai in hada muku. Na san bana akwai an gayi tayo ma mai kallo na shi ma an goni. To ni bakin mugu ina hadi muku. Idan kuna son a tallata muku bikukuwan ku ko kuma a tallata muku kasuwancin ku ko kuma a muku sanarwa ta invitation din dauran auren ku. To ni bakin mugu na ce muna yi kuma za mu maka sauki. Kowace ƙasa kake kama daga Nijar, Togo, Ghana, Kamaru da dai sauransu. Kowace ƙasa kake kawai kai mana magana za mu yi maka aikin ka cikin sauki da rangwame da ragusa. Ga mai bukata zai iya kiran mu ta wannan number waya ko kuma ya mana magana ta number waya da ita ce 09064763703. Yau wato na riga da na faɗa muku baba Lahami ko ma ice in buge mai kafa. Saboda haka rike man kawai. La hawla wala quwwata qawata.